in an shiga kabari tambayar da za a maka uku za ka ba da amsa ko ba za ka ba da amsa ba, abun tsoro ne. In an tashi alkiyama wasu za su yi gumi iya cikinsu, wasu gumi iya ƙirjinsu, wasu gumi iya bakinsu, wasu gumi ya shanye su, wasu na inuwa al'arshi. To a ina kake kai? In an zo da sikeli, wani aikinsa dun na lada ne, wani aikinsa dun na alhaki ne. Wani ya yi alhaki da lada amma ladan ya fi yawa, wani ya yi alhaki da lada wato alhakin ya fi yawa, wani ladan ya fi yawa, wani kuma kai ɗaya. To a ina kake kaso? An zo da sikeli cikin biyar ɗin nan, kai yaya sikelin ka yake? Tunda baka hango lahira ka ga wai ma abin da kake an karɓa ba ko ba a karɓa ba. Hasanar ka ce mai rinjaye ko sayyi'arka ba fa a nuna ma sai ka je can. Sannan za a sa siraɗi. Siraɗi ɗin nan wato wani zai wuce kamar walƙiya, kai ne? Wani zai wuce kamar haske, wani kamar akan doki, wani kamar akan raƙumi, wani kamar yana tafiya a ƙasa, wani yana rarrafe, wani yana jan gindi. Wani zai wuce, wani zai faɗa. Kana cikin wanda za su faɗa ko kana cikin wanda za su wuce? Kana cikin wanda za su tafi aljanna kai tsaye ko kana cikin wanda sai ya biya ta wuta saboda wasu manyan kurakurai da bai samu gafara a kansu ba, ya yi zaman wasu shekaru a wuta, an kankara waɗannan zunuban kafin ya wuce aljanna? Ko kuma kana cikin wanda in sun faɗa ma ba za su fito ba har abada? Duk waɗannan abubuwan ka shallake su kawai ka kai kanka bakin aljanna ka shigar da kanka sai ka ce taka ce, ka ɗauki Allah abin wasa. Akwai tabi'in da ya ce ko na je ƙofa aljanna ba zan fitar da tsoro ba sai na ji ƙafata ɗaya ta shiga. Abin da ya sa kuma nan ma zan fitar da tsoro saboda na san Allah ba zai fito da ƙafa. Amma in dai ban ji ƙafata ko ɗaya a ciki ba, to na san tayewa na yi wani abin da za a iya fasawa. Ko na cin waɗanda suka yi riya, suka yi aiki don Allah, suka yi aikin Allah don duniya, sai a ce a kai shi aljanna a nuna masa sai ya ganta a dawo da shi. Yadda shi ma nuna mutane, shi ma a nuna masa. To amma na ji kafata ta shiga an ce udkhuluha bi salamin to aminin, to shikenan na san komai ya wuce. Amma kawai ka zo kana laifi kuma kana sa rai. Masu laifin ne fa suke cewa babu komai. Sahabbai sun kwana suna sallah kuma sun karasa da istighfari. Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Nana Aisha ta ji wata aya ta ce, me ake nufi da wannan? Ce su ne waɗanda suna aikin lada suna tsoron ko ba a karɓa ba. Kana aiki mai kyan amma duk da haka kana tsoron wai mai kyan an karɓa ko ba a karɓa ba. Amma wani laifi yake kuma yana jin sai ya wuce. Wani kuma ibadarsa ta sa masa takama, yana jin ai mu ne na Allah, mu ne a gaba, mu za mu wuce, mu za mu haye, mu za mu tsallake saboda mun riƙe wasu kalmomi da muke faɗa wanda wani ya koya mana. To kalmomin ne za su sa mu wuce, ya ma manta da Allah. To ko me ka faɗa ma kana da tabbas an karɓa?